alhamdulillah dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai. Tsira da aminci Allah su kara tabbata ga shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina so ne amfani da wannan damar wajen gode lokaci da kuma ilahirin abokanan sana'a ta waɗanda suka fito kansu da kwarkwatar su suka dage suka zage dantse a shigugulan bikina inda sana Muhammad da kuma masoyana waɗanda suka taya mu da addu'o'i sosai da sosai. Tun na ga addu'o'in ku da waɗanda suka dinga min text message ta WhatsApp, ta Facebook, ta Instagram, ta TikTok. Tun na gani na ga comment ɗin ku na masoya, kuma na gode. Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare da masoyan mu. Allah kuma ya biya muku bukatun ku na alkhairi. Allah ubangiji ya taimaki addinin musulunci. Allah ya kare mu a duk inda muke. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Allah ubangiji ya ƙara ba mu haɗin kai. Mutane na kuma na Kannywood, haƙiƙa kun nuna mun kara irin wacce ba zan taɓa mantawa ba a cikin rayuwata. Kun kafa mu wani tarihi a rayuwata wanda zai daɗe bai goge ba a cikin zuciyata har abada. Na gode. Allah ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ubangiji ya sa waɗanda suka koma gida lafiya kuma sun samu iyalansa lafiya. Duk wanda ya samu halartar ɗaurin aure na, kamu, bal, dina da duk daurin aure da duk abubuwan da aka yi, na gode. Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ubangiji ya bar mu tare. Allah ya saka kowa da mafificin alkhairi. Na gode. Mutanen da suka participate sosai ba sai na kama suna ba saboda suna nan da yawa. Na gode. Masoya da suke ta fatan alkhairi suka taya mu murna, duk mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Na gode. Mutane na masana'antar Kannywood, yayyina, kannena, iyayena, iyayen gidana, duk na gode. Allah ubangiji ya saka da alkhairi.